جدا صلوتا جدا صلوتا جدا صلوتا صلوات تجاوى لمتكمل مانش هو المتلج كما يمكن شرب جنب جدا صلوتا وبيوم ولن جمعنا سنوى لمتكمل مانش ادريك اما قبلنا انت صنعنا ليانك نبالكونا تشاكا ومنا سبسكرايب لاجن لكما قنا تنن دارا من كام كودو وسو شري شيوم دا امكو ارام سنوا باما يا شرم بين بين جيران سوتا با حسالم تنا بنان تاني باچي دا زاكو دا منا يمكو يا واجن دبرم كوبرم duk dan maka mun kawo ku da wasu abubuwan da muka tabbatar za su ilmantar da ku kuma su nishadantar su balagantar da yan kallo da kuma sauraro shi yasa muke cewa da an kasan wannan ne zan kawo da wannan tashaka ku mana subscribe like da kuma comment saboda ta nan ne za ga mun kawo ku da wani shirye shiryen mu ya muku alamar sanarwa muna matuƙar godiya kwarai da gaskiyar gaske da ƙara bibiyar mu da kuke da kuma ƙara ba mu haɗin kai da kuke na bibiyar mu da kuma jin duk wasu shirye shiryen masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu sa muke cewa da an kun san wannan ne zan kawo farko wannan tasha ta kumana subscribing like da kuma commentar ne da mun kawo muku duk wasu shirye shiryen mu za a yi muku alamar sanarwa muna matuƙar godiya kwarai da gaskiyar gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke na ƙara bibiyar mu da kuma jin duk wasu shirye shiryen mu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare ku shi yasa muke cewa da an tason wannan bidiyon ta na farko wannan tasha ta mu ku yi mana subscribe like da kuma comment saboda ta nan ne zaran mun kawo muku duk wasu shirye shiryen mu da muka alamu da sanarwa kuma ba iya wannan shiri ba a sauran gina binan kanin baki da za ku ga muna kawo muku dukkanin wasu shirye shiryen mu a kan wannan lokaci kuma muna matuƙar godiya kwarai da gaske da ƙara ba mu haɗin kai da kuke da ƙara bibiyar mu kuma kuke na jin duk wasu shirye shiryen mu masu matuƙar muhimmanci a gare ku a gare mu mun gode matuƙa kwarai da gaskiyar gaske da ku ci gaba da yamma subscribe like da kuma comment saboda ta nan ne zaran mun kawo muku dukkanin wasu shirye shiryen da a yi muku alamar sanarwa baki da ba ma iya wannan shiri ba har sauran fina-finan kanin diga za ku ga muna yi muku iya bakin gwargwaron ƙoƙarin mu dardin mu ga mun kawo muku abubuwan da muka tabbatar za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar su farantar da masu kallon mu kuma sauraron mu a kowane lokaci kuma a kowane irin yanayi za ku ga muna kawo muku duk wasu abubuwan da muka tabbatar da za su ilmantar da ku kuma su nishaɗantar su ilmantar su baɗaɗantar da masu kallon mu kuma sauraron mu mun gode muku da kwarai.